Fulani mun riga mun shiga matsala, tsakani da Allah mun riga mun shiga matsala. Kuma matsalan nan ba wanda ya jefa mu cikinta sai ‘yan uwanmu, tsakani da Allah. Domin saboda tun asulin radda abun nan ya taso, ni na riga akwai lokacin da na rige na faɗa ma duniya, na to tsakani da Allah, ƙungiyar nan da muke kahi ba ƙungiyar ƙure ba ne, tsakani da Allah ba ƙungiyar ƙure ba ne. Na riga na faɗi, domin saboda ga lokacin da su Moshoko aka zo aka taru aka yi mitin, aka ce to abin da ya kamata duk wanda za a zo a yi harkan ga da shi, to ko gida ko daji kulda bihilla kenan, to ya ba da gudunmuwa shi. Amma su Fulani abun da ake gaya musu tsakani da Allah, ba an gaya musu gaskiya ba ne. An ce za a yi ƙungiya na ceton Fulani, ana shuta musu ga ƙasa. To mu yanzu tsakani da Allah ni ga lokacin na ceto yaya za a yi, a sai za a tuta ma Fulani ga ƙasa. Tun da dai abun da ake yi duka, in famfo aka yi, buhulla ce zai sha ruwa. Bahaushe zai sha ruwa, duk wani kabila zai so ya sha ruwa. Kuma in makaranta aka bude, kowane kabila zai zo ya sa yaron shi. Titi idan aka yi, kowane kabila za a ɗauko shi ga mota ko ga mashin. Ba a tabbatar da cewa ba a taɓa tare bihillaci aka ce mi yasa ka biyo titin nan ba. Ba a taɓa taiwa cikin makarantar boko aka hidda yaro, ake ce mashi wai to wai wannan ɗan Bafulatani ne ya fita. Wallahi ba mu taɓa ji ba. Kuma ba a taɓa tahowa aka zo aka yi wani aiki ko da na asibiti aka ce ba a karɓan bihillaci. To yaya Fulani za su komawa su kawa mugun ƙungiya wanda yake zai shi su? To wallahi abun da nake gaya maku, ni dai Bafulatani ne, tsakani da Allah. To mun yi abun da ya zan ba daidai ba. Ni tun ga lokacin na ce tsakani da Allah sai dai in komo Kaduna, in zo in samu gidana na sai da shanu. Wallahi na zo nan na buɗe kasuwanci na ya zamana. To saboda haka ni tsakani da Allah irin abin ga da aka yi bai yi ba, kuma Ubangiji Allah ya isa muna ga Fulaninmu. Allah ya isa muna ga Fulaninmu. Duk ɗan Fulatanin da ya ce wai bai san kahin ƙungiyan gaba ƙarya yake yi. Wallahi ko cikin gari yake ya tabbatar da wanga kashin ƙungiyan ya san da shi. To wai sai a ce wai kahin ƙungiya ne, wai na sheton Fulani ana shuta musu, to saboda Allah menene ake cewa ana shuta ma Fulani? Tunda duk da aikin ga na gwamnati duk abin da an kai tsakani da Allah, har yau redda ake, wallahi ba a taɓa cewa wai Fulatani a tare shi ka titi a ce titi ba na uban shi bane, ko makarantar bokon ga ba na uban shi bane, ko asibiti ba na uban shi bane, famfon ruwan sha ba na uban shi bane. Duk aikin ƙasa nan ɗan Najeriya ne. Fulani sun zo sun cushe mu, kuma wallahi sai Allah isa muna. Tun ga lokacin da aka fara wanga bala'i, wallahi daga Zamfara aka fara shi, domin saboda mu dai da aka kawo wanga ƙungiya, duk wani Bafulatani a Najeriyan ga wallahi an taho an zama da shi. Kuma kowane ne ya jiya, in ya ji ina wanga magana ya ce shi ba a zamna da shi ba, to ya rance muku wanda ya rance, tsakani da Allah ya rance, ya ce shi bai san da wanga ba. Wallahi renin wayo ne, su rance Fulani su riga, wallahi duk inda an ka zan mutane wallahi sai da suka zan kamar bayin Fulani. Idan za ana suna gidan Bafulatani, tsakani da Allah, waɗanda suke nan cikin gari
ai dawo a kai muna, ai masoshin su zo su kai muna, kuma wallahi ko guntun gishiri kasa ya za ka sa wani ya kai maka, wallahi har gidanka ka jewa ya kai maka. To a irin wanga walakanci la irin lakuru a ci amanan mu, kuma wallahi sai Allah ya isa muna. Yanzu ga Fulani nan sun riga sun wargaza, an riga dukiya, wallahi babu wanda ya taba dukiyan bufulatani ne, kowane ne taba dukiyansi, wallahi bufulatani ne, su ne suka yi muhari suka wargaza muna dukiya, kuma sai Allah ya isa muna, tsakani da Allah sai Allah ya isa muna. Babu wani kabila wanda ya taho ya haddasa wanga bala'i in ba Fulani ba, kuma in akwai shi a faɗa mini, tunda ƙungiyar da aka kashi wallahi ba ƙungiyar alheri ba ne, ko cikin rugga ko ba ka da kuɗi maraƙi ka ramto ka zo ka bayar, a ce in baka ba da maraƙi ba ka ba da kuɗin maraƙi. Wannan shi zazamin ko duk wani bifulatani ya san da wanga. Ku zo kuna ci amana mu ga banza, ga yanzu ga fulatani ya zan ga banza, ya zan banza da shi da yanzu da wallahi ko cikin daji in ka gafa fulatani dan uwan ka kai fa fulatani ba ka kamnan shi, gwamma ma ka ga wanda ba fulatani ba. To irin wanga darajan da Allah ya bamu, kun an zo an tudar da mu, kuma sai Allah ya isa muna, wallahi sai Allah ya isa muna, kuma duk Fulani ne su ne su haƙa wanga abu. To ni da ina nan Kaduna a zamne lahiya lau, domin saboda da ni gaba alheri ba ne, wallahi sai na sai da shanu, na zo na yanzu na sai shago, na zo na zamna da ni da yarana. To yarana wallahi gwamma a ce sun zan kaɗo, tabbas sun zan kaɗo. To don mi? Ni abinda a sunana Buba Ja'oji, uban da duk annan Zamfara ya san da ni, ya san da ni, Buba Ja'oji a sunana, kuma babana Mammaga mai ‘yan tawaye, uban da duk annan ya riga ya sani, kuma nan wajen Bakura nake. To duk shari da an ka haka wallahi ba Fulatani shi ne ya haka shi. To a kan mi yanzu ga yana sherin da muka haka ya dawo mana, sheri ya dawo muna gaba ɗai. To abun da nake faɗa muku tsakani da Allah, ko a gyara ko ka a gyara duk ɗai, kura an watsa mata ƙasa, ko a gyara ko da kada a gyara ma, domin saboda tun ga lokacin da aka zo kan yin ƙungiyar ga aka ce yanzu wa'inda suka iya ta'addanci, wanda suka yi mu ta'addanci a ce Katsinawa, su ne Katsinawa aka kwaso, aka ce a zo a ƙwaci shanu Hausawa, a ƙwaci duk wani na ƙabila duka, a mai sai su wai asalan namuna. To uban waye she shanu mu ɗaya aka gadan masu, ai shanu na kowa ne, in ka je kasuwa Fulatani uban waye kaka kai shanu kasuwa, sai ka je a baka goro ka dawo da shi gida. To shi in gaskiya ne, in ka je ka kai maraƙinka, ka gaba maraƙinka cikin daɗonka mana, don ubanka ka bar shi cikin daɗonka. To mi kai ka da shi kasuwa, ba ka kaso wani abu ba ne, harkan ba ni gishiri in baka manda ne. To saboda haka sai Allah ya isa mu daga wa'in ga mutane namu, wallahi sun kashe ƙasa, kuma tabbas kaikai ya koma ma mashaƙiya, in ji Bahaushe. Kaikai ya koma ma mashaƙiya. To wallahi duk abin da an ka haddasa wallahi bahilla ce na. Tun da an jira an mitin an kace duk wanda adda naggen da aka kai rugata wallahi ya yi ƙoƙari ya maishe ta. In an taho ana korawa da nashi. Ku saboda Allah duk bakin kabila duk Allah, wallahi bihilla ce ko ya shekara 15 kuna hulɗa girma da arziki, wallahi ya mai dan ma da shanunka. Wallahi ya mai suwa ce to ka rika, akwai wata hitina da za ta taso, kada a kama shanu na a ce nina.
ƙarya banza ƙarya yohi. To an ka zo an ka ribace mu muka aka zo aka yi haka nan kowa aka ba shanu zai. Za a zo idan aka ga kana noma ga ba fulatani yana kiyo a cikin sabranka sai a zo a ƙyara shanun fulatani a zo a bibi shanunka na noma a kwanse a wuce shi ba fulatani sai ya buga nashi yana dariya. To wallahi mun gayyatu barayin ga na daji asalan sun daɗe nan cikin Zamfara da Katsina sun daɗe iyaka dabobi na sun ka kawa wallahi gayyato su an kai an ka ce a taho idan aka zo in dai za a kama musu idan aka kwace shanu su je su ɗauki shanu su yi amfani da shi shanu duk wani habe duk wani kabila duk a kama su an ba su amma don Allah alƙawali na kada a taɓa na hilla ni magana banza magana yohi. To da an ka zo an ka ware haka nan shin ta ɗore wallahi ba ta ɗore ba wani bihilla ce tsakani da Allah wallahi gudu ya kai da shanu ne akwai wanda aka tarbo a ce a maishe su kuma a zo a sari dawa a ce faɗan manoma na da makiyaya. To faɗan manoma da makiyaya gaskiya ne wallahi ƙarya ne. Manomi wallahi bai ta ya bugi nagyanka baka ci mishi dawa ba bai zowa ya kai ka ƙara baka taɓa mishi dawa ba. To yaya za a yi hakan ga a nuna wai ko alama wai hilani aka shuta gona dai bai yawo wallahi tala ni da fulati ni amma gona na tabbatar da haka Allah bai yawo amma sai dai nage yawo wallahi duk wani da ka sani za mu shiga ko ina za a je girma da arziki ana zamna da mutane lahiya wasu tsirarru ɗebabbin albarka su tashi su taho su ɗauko mugun abu su to su yaba muna yanzu da mu da ƙabila mu gaba ɗaya mu zan gaban za da wahi to wallahi dubu fulatani na kirki dole ya shigo gari ya taho ya kama addinin shi wallahi ya kama sana'a amma daji ya lalace wallahi daji ya lalace amma kuma ko kana da mugun manuwa ko ka shigo gari Allah bai baka sa'a to wallahi mutanen gari dole in sun ka kaɗo ko wani abu wallahi dole su yi mataki gare ka tsakani wa da Allah gaskiya ne to ƙarya ka waɗi to wallahi abun da nake tabbata mu fulani tsakani da Allah an zo an ci dawa aka ce faɗin manoma da makiyaya kadiba mutum da ruwa ya yi gashi ya taki wuta ya yi mi tun da nima manomi na tsakani da Allah wai hai a to ya tawo da yar dawa ta ya tawo ya sara ya sa yana hukun yar dawan nan yana kewayen shi da hauya kullun raba galla yana cizon shi wai sannan ɗaya rana ka to ka da kana sarewa wai kai shanunka wai su ci to ai ka barku bala'i wallahi ka barku bala'i wallahi bala'i tabbas ka barko shi kuma lallai tabbas wanga abu ba karewa yayi ba kuma bai karewa tsakani da Allah yadda kasan asalan ma dai kai ɗebo albarka ta daga fulani domin saboda ko Shehu Usman ya ce inda da hillaci ba rigana da ya cire yayas inda rigana wallahi da ya cire yayas domin saboda mutumin kirki na mu riga mun hito cikin tsatso mutane ƙwarai amma yanzu yan banza yan zamanin ga sun banna mu yanzu in ka taho wallahi bihilla ce kul ka taho ka gane shi dibi ka kai barawo na wallahi shi hina gudun barawo kuma ana ce mai barawo ana ce mishi barawo kuma shi na gudun barawo wallahi wani ko kayanka kai yasuwa bihilla ce na amma wallahi bai daukan kayanka wallahi bai dauka shi to ubangiji Allah ya isa muna wallahi kuma wanga bala'i da ka gani kuma duk yaran mu da ka sani wai an yi mitin a tashi da kudu da arewa a koma kudu duk wanda bai tashi ba dan sa kai na a kashe shi ai su ɗan iskan nan in sun ka shiga su yaran dajin nan in sun ka shiga
matsayin ai mu ba mu ce musu barayi, sai dai mu ce musu yaran daji. To barayi na yan kashin buro ba, wallahi barayi ne. Wai sai mu ce musu to ai yaran daji to wallahi barayi na. Duk uban da bai ce muku barawo na ba wallahi ya ki Allah. Mi kai ka kayan wani in da kake dan asuli, mi kai ka kayan wani wallahi da bihila ce wallahi ko masa zai ci ko rogo ko mi ka duk abin da ka san zai ci wallahi sai ya kai uban yariya ma shi zai ce a ta a sami cikin zaure shi. Kai uban waya gina maka zaure. Amma yanzu ga hili ma bihila ce mi an ranar kalaɗe, ba ka da kunya, ba ka da wallahi ba ka da kunya komi ba ka da ƙarya na. Macucin banza da wuri a zalumi. Ni dai ko bihila ce nake duk tun da dai ban taɓa kayan wani ba. Ni dai ma an zalunce ni, amma ni ban taɓa kayan wani ba. Kuma ni Allah Ubangiji ya cece ni tun da hannun tashi ni dawo Kaduna lahiya lau. Yanzu wallahi gani nan ina nan tare da Alhaji Shehu da shi Alhaji Shehu da shi wannan wanda a makwabci na. To saboda Allah yaya za a yi a ce ni yanzu ban yi musu mugun abu ba su yada ni da mugun abu. Saboda Allah. Ce Alhaji Auduwa, shi ai abokina wanda yake tabbas shi na randa bawu din nan na Kaduna da bakin nan wala ina azu kaya na ya tawo yace ina nayi nace ba na dai tawo ni wala ba san gani. Yace to lahiya nace wallahi bala'in ga namu don mu mun ka haddasa bala'in ga kuma wallahi ya cikin mu. Tunda ni dai wallahi ba da ni ba don ban sa hannuna ba, amma na ba da maraki, amma da ni ga abin na bala'i na dole in taso in tsire da mutunci na. To shi Alhaji Sabu gashi nan zamani tsakani da Allah ka Alhaji Sabu, saboda Allah wagga magana da ni kai shin ƙarya ta ni ka waɗi tsakani da Allah gaskiya ba ƙarya ba ne. To saboda haka ni tsakani da Allah ni abun da nake gani tun da an riga ya giya ta sha, wai a tashi a koma kudu sannan yaran mu su taho su kashe wanda suka kashewa, wai wanda suka damre ya su damre, wanda aka zama da shi bawa ya zambawa. Sai mu koma mu dawo da makamanmu, mu taho mu duk inda mutane ka noma, in ka yi magana a halbe ka, in baka yi magana ba dole a bakka. In ko shi ma kaya an ka yi wallahi dole ka kyale, sannan a dawo wai a zan bayi. In babu fulatani aka gami da makami ba, kowane aka gani kowane iri kabila na a kashe shi. Kaji rashi imani. To aka yin wanga abu yaya za a yi a ce faɗin Najeriya ga gaba ɗai a ce wai duka wai mutum guda ci wai zai milke shi, kabila guda wai shi zai milke shi akan mi? Akan zalunci a zalumi ɗan iska ba kusan komai ba, muna cikin daji zube. Wanda bai da ilimi to a za a yi milki mutane saboda Allah. Saboda Allah Alhaji Adu ka wada mini wanda bai da ilimi a koda milki ga an ka ba mu an ka ce mu je mu, in ba kashi mutane ba ko mu wa mu kama kashi ya uwan mu. To Ubangiji Allah isa muna. Ubangiji Allah ka yi muna baka isa ga duk wanda ya haddasa wanga bala'i wallahi. Kuma wallahi ba mu yahe ba. Kuma insha Allah wanga ɗayan biyar da ya hau, in Allah ya sai ya yi maganin su. Ai ma ko kai da ya wallahi shi wallahi sai ya yi maganin su. To kuma Ubangiji Allah isa muna. Ubangiji Allah ya muna baka isa. Allah ya muna baka isa. Wanda ya ɓanna zari a gata mu Ubangiji Allah ya isa muna. Tun da kai ɗan bihillacin da aka kashe wallahi ba ma butu abin kaji an ce mashin 100 150 200 300 wallahi har mashin 500. Muna jin labari akwai can shigin zanwar ɗin wajen ɗan market na an kaci barawo mashin wallahi mashin sai da ma aka cika dogon baro bifi shop da tirela
mashin 300 da wani abu an ka je nan gumi an ka aje su an ka koma aka buge wasu. To shi saboda Allah in ana yin haka shi ina duk inda kake yanzu ai akwai wani ta'adi wanda an kawa barayi nan ko tunda wallahi yanzu ni dai ban ce musu yaran daji barayi ne kace musu nan wajen dan mongoro wallahi an kashi barawo sama ga 3,000 wallahi a kore. To iya suna nan sun lalace yau ko da ɗanka a ce an samu wanga galaban yaƙi ya dawo wallahi tallahi shine zai zo ya kashe ka da kanshi da shaye-shaye ya ɓanna shi. Tenta suke sawa ga hannu ko da yau ɗan allura yana kaye suna zuba kasu mugun abu. To a za a yi a ce wai kullum kana cikin sa za ka gani ubanka da daraja. Ba daraja ga ubanka ba daraja ga uban wani. Da ko an gama yaƙi ko sun dawo gida wallahi kashi uwaye su za su kama. Tun da yawanci yan buron uba wallahi duk gari aka samu cikakkansu. Duk gari aka samu cikakkansu. Allah Ubangiji ya isa muna. Kuma Ubangiji Allah isa muna tun ga lokacin ne ce wallahi in ana son zaman lahiya arɗon nan wallahi inda arɗo yake a kama shi a kashe wallahi ana zaman lahiya amma tun da ba a kiya tun da an ka kiya wallahi wanga abu da kun ka gani ya riga kan ya kawo ƙarshe tabba in Allah da don ƙarshe ya kawo ƙarshe don ɗan biyar bin ga da ka sani wallahi bai bare mu wallahi duk wanda a cikin daji ba bari ne aka yi ba bari na aka ba kuma babu wanda ya jawo sai ƴan uwa wallahi ƴan uwa su sun ka jawo wanga aiki kuma ubangiji Allah ya muna baka isa gare su wallahi Allah ya muna baka isa ya kan maganar da zan faɗi kenan don saboda duniya ta sani duk wanga kulli-kullen da an kai tsakani da Allah duk fulani ne muna